Wai ƙararwa kuke yi ne Shamsu Tigo? 442. Me ya aikata 442 ɗin? Ya sa 'ya'yan Hausawa sun koyi kalmar batsa. To, barista kana da hujja? Sai sun cika asusun Najeriya. Ok, to muna so ka gabatar da hujjojinka a gaban kotu. Ta yadda za mu kama shi da laifi dumu-dumu. Allah ya taimaki kotu. Idan da a China ne 442 ya karya dokoki kamar haka, da tuni yana gidan ɗan kande iya kwahet ɗan malela akan laifin da ya yi. To, barista Shamsu Tigo so muke ka faɗa wa kotu abin da ya yi. Ranka ya daɗe ka dinga ɗaga min ƙafa mana. To, ai kotun ba ta ubanka ba ce. Na fahimta. Allah ya taimaki kotu. A cikin laifuffukan da 442 ya yi, har da mayar da safara fuka-fiki, ita ba haho ba, ita ba hirwa ba. Sannan ya saki wata waka mai suna jigida. Sai dawowa ne na ga iyalina tana rawa tare da karti. To, kartin ka kawo kara ko 442? Ranka ya daɗe babu laifin karti a nan ai. Sana! 442. Da yake hika tsana? Ka dalla malam ka iya bakinka, ina magana ne da alkali, kana ji ko? Kai dai kawai ka ce ka ɗani 442. Ya isa, ya isa. Barista DMB kana hegan min hanci da kudindine. Wai ina 442? Yalla bai gahi.